Ankon ƙauye da naira 2000 na Fulani da 5000. To banki za mu je ko POS? Daki na mana. Kin ga dole in jira ragen. Ok, dama ba dan Allah kake so na ba? Ai kaya na juwa. Farin gida na je nawa zan kashe. Ok, dama dan iska ne kake. Yanzu nan kika koya min iskanci. Ai kunu nake sha kin gane tunda naga kiran ki na san ta samu. Yasa kawai na ajiye kunun na ce ba za zo in same ki. Lafiya? Dama ina son na gaya maka ni ba san bikin gidan mu ya zo to kuma maganan ankon ne nake son ba ko kuɗin ankon. Ita ce ban da lafiya faɗo abin da Baby ankon ƙauye da naira 2000 na Fulani da 5000. Sai na fede ɗin naira 5000 ne, na Arabian Night na 5000 ne, sai na Bridal Shower shi kuma naira 3000 ne, sai na Mother's Day 2000. Yo baby ka san mene? Shi kuma na dina da naira 5000 ne. Yawa baby sai kuma na kamu. Kamu? Kuma 4000 ne. Ka san mu ne manya a gidan shi kuma mun da wani da za mu yi amfani da shi a wajen shi kuma naira 15,000 ne baby. shi kenan. Kin ga ya mu total ɗin kuɗin gaba ɗayan an haɗa su an yi jiballar su gaba ɗayan nawa za su kama. 42,500 ne baby ba yawa. 42,500? Ba matsala baby kake da mu. Ai ba wata matsala. Kika ce 45,000 gaba ɗaya. A da biyu ne ma da 500 amma ka ban da biyar da To kin ga yanzu me za ki zo mu. To banki za mu je ko POS? Daki na mana. Kuma ni na sha za ka ce mu je banki ne ko POS da cire ka ba ni. Kin ga dole in jira ragen. Wani irin rage zafi kuma? To wannan kuɗin da kika lissafo farin gida na je nawa zan kashe. Allah dole mu je. Ai kin san gwamnati ta hana aikin banda. Oke dama dan iska ne kai ke. Yanzu nan kika koya min iskanci. Daga magana kuɗin anko shi kenan sai ka ce ni na mai da kai dan iska? Kin ga ni fa ba zan baki kuɗin nan ba dole ne na dan bai baki shafi na. Ai ta miki da sa. Oke dama ba dan Allah kake so na ba? Wallahi ba dan Allah ne ke son ki ba. Ai kaya na juwa.